fake alert yanzu haka marasa gaskiya wato scammers ko kuma in ce haka sun fito da sabuwar dabara wanda suke tura mutane fake alert. Wani abin tsoro da wannan fake alert din ba za ka gane ba saboda idan suka turo maka fake alert din wani lokaci har yana iya zuwa cikin bank account ɗinka ya samu balance ɗinka kuma ya ɗora akai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum suna Salim Salisu daga tashar Salim Fatik, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta da fasaha sadarwa ta zamani wato ICT. Idan yau ne ka fara ganin shiri na a YouTube, ka manta ka danna mun subscribe. Idan kuma a TikTok ne ka danna mun follow. Idan kuma kana biya mai bayani da zu, wannan bidiyon zai ƙarin haske ne akan wani bidiyon taɓa yi kwanaki akan fake alert. Ta yanda yanzu haka masu yin wannan dabara sun samu wani application wanda ba za ka taɓa samun shi a Play Store ba. In ka duba internet ma da wuya ka same shi. Wanda ya kira da ProBank. Wani abin hatsari a wannan ProBank din shine kamar yadda na faɗa ɗazu. Idan aka turo maka alert da shi, za ka ga ya ɗaura akan balance ɗinka. Za ka yi tunanin cewa tabbas wannan kuɗin ya hau account ɗinka saboda idan balance ɗinka 1000 ne aka turo maka 10,000 za ka ga 11,000. Hanya ɗaya ake iya gane wannan application ɗin ko kuma in ce hanyoyi guda biyu za ka bi ta yanda za ka kare kanka daga wannan. Na farko, duk da in kana kasuwanci wani zo maka transfer ɗin kuɗi, ka tabbatar ka ɗauki app ɗinka ka shiga cikin app ɗinka da banki ka duba balance ɗinka. Na farko kenan. Idan kuma baka da app kusa a yanzu ban san nan gaba ba, a cikin alert ɗin za ka ga an rubuta ProBank a cikin description ɗin. Kana ganin an rubuta ProBank, wannan alert ɗin na gaibu ne. Kuɗi bai shiga account ɗinka ba.